الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أدوك يا خروج. أنا أعوذ بالله رب العالمين. قال يا جماعة عيشوا لنا وأنا فعلا رحمة كل عيش بنا لنا. على المرسل رحمة رب العالمين. نبينا محمد نبي الهدى والرحمة صلى الله عليه وعلى آله جميع الباهرين وأصحابه الذين آمنوا فيه وأيدوه ونصروه واتبعوا نور الذي أنزل معه جعلني الله وإياكم مرجهم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ألا را جامورة رجع باوى أشكيم باين أتى
babu shakka duk wanda ya zama garin nan zai yi magana ga kashin faida ba zai zanta da na shi malam tantsari Allah ya saka musu lafiya ubangijin Allah ya kara masa karama laja faru ba gaba daya duk da gaba da tsoho wanda da jira kira sunan shi ba Allah ya sani duk sunan shi da cikin kasara gaskiya da zaki gaskiya ne dan lokaci kadan saboda lura da yanayi da kuma irin hali da muke samu kan ko a ciki na farko irin wannan zama zama ce da ake yi saboda a suna san Allah sukan ne yi sanin ubangiji Allah ya sanar da su kansa sukan san kamar yadda yake so a sani to kai ne suka zama na suka rayu duba kyau ana zaɓe saboda tsawa da rayuwa babu kanka annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allah madaukaki sarki da ya aiko shi da wannan addini kada ne ki da iko dauki komai daga Allah domin shi ke understand wani Allah ya translate ga bayin Allah su understand ko da wane ne kai idan Muhammadu Rasul saboda shi da zo bawa Allah nan madaha mai diwani yana cewa maganar shehu radiyallahu ta'ala anhu dika baika ribuhul khalqi turhum wa qutruhu wa gairuka lam yalsu be ladayhi nabiyya a tafin annabi Muhammad a cikin akan kowane irin rabo ta halitta kowa ke neman kowane irin dangin alheri ke shehu Ibrahim yana tafin annabi Muhammad amma idan ba wurin Muhammadu Rasulullahi kuma ka koma ba ka za a fita Balarabe ke ce mata kiyar idan aka bude dabino a cikin dabino akwai wani ganye wani fata fata wanda ke kan dabinon nan guda nawa za ka tara ka samu wani kilo to duk duniya inda ka je in ba wurin Muhammadu Rasulullahi ba to ko da wannan ba za ka samu ba to wannan malami abinda ya kora wa'annan bayin Allah a kai kenan ya nuna musu ke kofa shi ne Muhammadu Rasulullah wa anta habibullahi wal mulku kai annabi Muhammad kai ne masoyin Allah sarautan kuma na Allah ne wallahi ko da asan filmalin na garin ga idan ya taso a unguwa ko toge da aka sa sai ya kawo dan gidansu ya sa shi ga mutane suna sarautan suna respect to balle masoyin Allah kuma sarautar ta Allah ne a ce na annabi Muhammad to don haka ce wa radiyallahu ta'ala anhu sai ya ce ku rabu da kowane kofa ku kama Muhammadu Rasulullah duk wanda ya samu annabi to ya samu Allah yana daga cikin falala da Allah ya ba wannan tarika ta tijariya shine komawanmu zuwa ga annabi Muhammadu a cikin kowane hali dukkanin tarifin sufaye suna dauke da ababa guda uku wanda ba sa wuce istighfari salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a kuma kai bisa kan kalmar tauhidi na la ilaha illallah yayin da shehu Tijjani Allah ya bayyanar da shi ya samu saduwa da rasulullah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi masa izini ya ajiye dukkan asgarin da ke hannunsa ya rakkaba mishi wannan aurat da hannunsa shi da kansa ya ce ni ne shehu ka ni ne zai maka tarbiya da ya tibiya masa bisa kan istighfari ya kawo mishi salati annabi ya kai shi zuwa ga la ilaha illallah inda dukkan tarihu suka tsaya kenan kowan su baki daya daga nan falalansa ya zo a cikin wazifarsa ya kalakala bisa jawharar kirkamal a jawharar kirkamal ka gani in an zamta wazifa bayan istikfari da salatin annabi da la ilaha illallah sai a koma aiki kuma ai jawhara wato bayan mun bar zanuri mun yi wanka da sabulu an mana an daure mu da ruwan haske sai a komo da mu cikin salati a shafa mana turare saboda shi idan kai istighfari kai salati annabi kai la ilaha illallah to ka suke kowa da kowa ka kai kofar Allah kofar Allah ko ba a bulewa sai da Muhammadu Rasulullahi
وأنت باب الله أن يخرج الآثام من جيش ثلاثة أخرى. كي النبي محمد كي يبوها الله. Jadi tuan dia beri istighfar ia setelah dia ambil itu yang kekoha. So Allah dia kira kekoha. Kau mampak boleh wajib dia ambil di Muhammad. Sehingga kekoha beri dia wahana syirik kanai. Sebab ini agar syirik wahana syirik setelah dia tu arti pula dia iya. Allah kepada mana syirik musai. Lalu kau kalau dia lah dalam tu kerja syirik bagus dia wahana. So jadi saya sering ambil di Muhammad. Sini asal ini kau masih dia kekoha, kau masih dia wahana. نوحك أكبر النبي محمد صلى الله عليه وسلم منا تنبتر مكتوى وانا هيا تبقى جن أسرى شيء على علم وبسيرة أكد القرآن لحديث النبي محمد صلى الله عليه وسلم من سوء مشيكو تسوري مدسة فيه كما يكير أو أبدا أو أدنى يسوء مجاني تزام جيدا مجانا Lumbu doko tuwal maganan zahaki ima na kaji muhajiye gabanku muwal waleshi jesu mukita maganganu mdaya baya mdaya yata koda wawa si mungu na mishikistani ya mayi amma kuruki Allah imamu nadia jishan Allah imamu nadia watarane si muzo mikiri wanda magana magana kudada yata hi isa kanzan jena hadisi al-Nabi Muhammad sallallahu alayhi sallam abisa al-adana amma da gaske al'adun nakan ji tambayoyi sai ina son ana bani jawabi manzo Allah da aka yi shi ai mai suna ko bai mai ba amma ai mai suna amma eh na'am to bayan ya samu shekara 40 Allah ya bashi annabi bayan annabi ya zama na Makka shekara 13 yana kira zuwa ga Allah kafin ya yi Isra'i bayan ya yi Isra'i ya dawo ya yi kira zuwa Madina sai da ya koma Madina sannan Anas sahabin annabi yana shekara goma uwar shi ta kawo shi ta ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai sa a takaice manzo Allah da shekara 53 sa'an nan ya yi hijira lokacin annabi yana da shekara 13 bayan ya koma Madina ana zaune Rabi'u Awwal na zagarowa manzo Allah sai ya sai babbar rago ya kwantar da shi ya yanka ya ce yau kuma na tuna zan yi sunana bayan ayi mai suna ya ranta sai kuma da girmansa bayan annabci kuma ya yi wa kansa suna to wanda suna da yake celebrate na ranar aihuwar shi da yake celebrate ya tura wannan abu kawo wuri ya tura shi cikin turanci za ka celebrate ranar aihuwar ka ya tura shi birthday to hadisin manzo Allah ya yi wa kansa birthday hadisi ne ingantacce idan bayan Allah nan da mu da su ke da rashin fahimta ban cewa ga jama kan maulidi suna da malami yana da sabon sahihi da dajifi hannun Nasiruddin Albani su koma cikin littafin shi silsilatul hadisi sahiha ya inganta hadisin abba rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nafsihi بعد ما بوئس النتيجة النبي محمد صلى الله عليه وسلم يا أيها كنس رسولا كما باين الله يا أيها كوشي النبي وما وطا حديث يلا ده أنيا قدابيو أنيا ديا منكرني أنيا ديا صالب صحيح وطبي ده إشكال ثم ده يوى وجز إما لمي سيس ربي لوجن أنيا سرون ده حديثي wanda yake rashin adalcin karatu ko kuma karancin karatu da ya fi hanyar guda. Hanyar farko akwai wani rawi da ake ce da shi Abdullahi ibn Muharram. Ya rawaci wannan hadisi ta hanyar kasada. Kasada ya rawaci wannan hadisi da sanadin shi cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi wa kansa suna bayan Allah ya aiko shi annabi. Imamu Baihaqi wannan sanadin na Abdullahi ibn Muharram Imamu Baihaqi yace wa hadha hadithun munkar to saboda shi in sun tashi duk lokacin da zaka karanta wannan hadisi sai su dauko maganar Imamu Baihaqi fi hujja akan hukuncin Baihaqi Imamu Nawawi ya labe shi kuma ya raunana hadisi yace in ba ai maka suna ba in ka girma ba za ka yi maka ba domin wanda annabi ya yi wa kanshi a wannan ruwaya bai tabbata ba sai mu ce mun gode yanzu mu koma a cikin
alaminsa wannan ahmal jinnan wannan mutum yana daga cikin rijalu sahihaini wanda ya karantar da Imam Tabari shi kuma ya karbi ruwayarsa ta hanyar Haisam ibn Jamil Haisam ibn Jamil dukkan malaman duniya na hadisi sun ce sikatun sika ruwaya a hannunsa in dai hadisi ya zo bakinsa kar kai tsamba ba hadisin nan ya tabbata daga annabi Muhammad shi ne ya rawaice hadisi guda 700 daga wurin Imam Shu'ba da ya samu hadisi guda sai ya zuba duka saboda ka san iya karbo hadisi hakikin da ya karantar to ya tabbatar da ingancin hadisi to shi ya isa Ibn Jamil ya karbi wannan hadisi ta hanyar Abdullahi ibn Musanna Abdullahi ibn Musanna ya karbi hadisin ta hanyar Sumama Sumama shi ya karbi wannan hadisi daga Anas Anas hadimin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce manzo Allah ya yi wa kansa suna bayan Allah ya aiko shi annabi wannan rijalin gabaki daya babu mutum guda daya wanda Buhari da Muslim ba su rawaito hadisi daga gare shi ba sai dai Aisha ibn Jamil wanda dukkan malamai kuma sun ce sika sun sika shi yasa ruwayan Imam Tabari daga Ahmad Aisha ibn Jamil Abdullahi ibn Musanna Sumama Anas annabi ya yi wa kansa suna ba ku duba maganar nan ta kyau a cikin wannan ruwaya na ce akwai Abdullahi ibn Muharram amma wannan ta ce akwai Abdullahi ibn Musanna idan masu hadisi suna son su ba da gangan sun sun kai wuri shi su ce Abdullahi sai su yi shiru sai su wuce yasa mai hukunci in ya zo sai ya doki ibn Musanna ya ce Muharram ne sai ya rawaya na hadisi to saboda shi malam da ya yi mutkilin asar sai ya kawo ruwayoyin duka ya ajiye su ya ce wannan hadisi ya inganta saboda haka ya ce ya zama dole da Buhari da Muslim su rawaice shi ta kama yin taro don annabi Muhammad har a yanka nabi ne ya fara yanka wa kansa rago ya yi wa kansa suna musulman zuwa yi suna aka yanka da yake ana taro ya ne a shi mutumin nan da ya ce wai za mu wai kawa shi za mu maulidi don an yanka don maulidi ba yanka don Allah ba abin ban dariya mai sarki ba ma ya yanka saboda shi ya ci lallai wanda ya yanka saboda annabi Muhammad assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh Allahu Akbar Allahu Akbar